Ka taba ganin dan liman ya zo ya tsaya yayi hudu ba an yi sallah an biya shi ba kyauta ake sallah ba ko biya kake to amma yanzu in an kafa rawar goge fa sai an biya kaga jahannama sayanta zaka yi da kudin ka zaka siya wallahi ka taba ganin an yi zina kyauta ba sai an biya kudi ba sai kai ai yanzu ko filin gwar da zaka je ana sabon Allah ana ihu sai ka biya dan haka jahannama duk sayanta ake in baka gane ba amma yanzu anan ka gaya min wanda yake biyan kokobo in akwai wanda ya taba da kokobo dan ana karatu a rage to ya faɗa wallahi sai da muka biya muka shiga masallaci ka faɗa kar ka rufa mana asiri to banda yanzu kana zaune akan fiffiken mala'ika a yanzu haka yanzu Allah ne faɗi kuma a yanzu haka Allah yana saukar maka da rahamarsa saboda kana sauraron maganarsa kuma an baka ilimi wancan ladan duk ka tattara ka zauna akan fiffiken mala'ika an baka lada kuma an baka ilimi ka amfana da shi kuma in zaka tashi sai an roƙa maka Allah gafara kuma ba kokobo aljanna ce kyauta zaka tafi amma yanzu idan filin kokuwa muka bude sai ka biya ko gidan rawa ko ba za ka biya ba